kuna ganin mutane amma ko irin sannin nan ma ba za ku yi musu ba. Amma gaskiya ke ma gaida ki. Baki sanni ba, ban san ki ba. Kawai he mu bude baki kawai ce miki sannu. Kawai he ce miki sannu. To wai ke ina zuwa, wai ke a kayan gona ma ke a wanda bangare ma kike ne? Ya kuwa ce ke ko kuma albasa ko kuma wake ce ke? Da zaki ganda kawai baki sanni baki ce miki sannu. Wai ke me ma ya kaki wannan kauyen ne? Na yi maka kala da 'yan nan ƙauyen ne ni? Ni ba yarwabe ba ce. I'm ziyaring my family. Yeah. Ba baby. Ba ki da hankali ne? Laifin me na miki zaki kashe ni da wuka? Haba. Duk sanda nake nuna miki aike ba suna kike ba. Yawwa, dama. Kawai so nake bata maka rai. Wallahi na ji labarin hannun 'yan birnin nan. Babu wanda ya isa ya kwace min. Babu wanda ya isa ya kwace ni daga hannunki. Allah ya riga ya haɗa mu. Dawo. Bata dawo. Oh, bata dawo ba. To shikenan, babu damuwa. Ya bi lafiya baka je aiki ba? Ce dai lafiya kalau. Fiya. Baba garin nan. Mai yawan magana ko surutu a cikin mutane bane. Ya kamata a ce mace ta kasance kamila mumina mai kuma kama kanta a duk inda take. Ai to shine ma amma fa yi hakuri fa. Yi hakuri. Shine dalilin da ma ya sa.